shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Farko rabbana makadaici Allah za na yo kira. Wanda ya yau kaza a gefe ɗaya kuma ya yi zakara. Shi ne ya yi dabuwar kuka kuma ya yi yorin barkara. Allah gana mu mai malabo ne shi muke kira. Ya zamo mana bambuna domin shi ai ba dan jagaliya ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Rabbuka yau salati ga manzo abbabun su Fadima. Zanyo Ali da sahabbai daga su kowa an gama. Mu mun san koyi a ko a ina ya hi korama. Maciya zo galla ya diya su ne suka san kwadar rama. Al'ummar Yobe ga magadin gaidan ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Duk wanda ya riƙe gaskiya don musu baya yin faɗa. Mai mallabo ne san baya nuna tambada. Masu rubutun sha su ne ke aiki da tawada. Ina kabaro 'yan mata masu ado da rangwada. Mu dai sai mun zaɓi mai malaba wai solo biyo ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Na yi kiran al'umma mu fito kanmu da gwargwata. Mu zaɓi mai malabo na haka muke masa fata. Kira ya kula da tallakawa dan shi ne mafita. Hasken a ci balle san baya gami da hasken wata. Mu yau dai sai mai malabo ne ba wai dan damfara ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Abu agobi ba shi ne ya ce na wake mai mala. Ya yi kiran al'umma maza mata mu kula. Mu zaɓi mai mala magaji bai ɗaukar bulala. Magajin gaidan mai malla bai tamban ballala. Dabta agobi ba ya ce mai mala shi zai zaɓa. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Al'ummar Yobe duk mu taho ga sabon gini. Zaɓin Allah mai malaba ma yin da na sani. Kar mu biye wa 'yan jallido ga tabbas zan yi hani. Madugun talakawa nan bone shi muka yi wa sansani. Mai mala zo kar ka gwamna gaida muka yi zaba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan fayau ba. Ga mai malabo ni gwarai za ya kula da tallaka. Mai neman turmi ka gayya sai in
san ai ba samu ma'amala ne ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Mai malaku ne gwarzo na shi nake nufi. Ni zai rike al'umma duka ya ba su tallafi. Idan ya zamo gwamna duka ai an daina korafi. Alheri ya sauka ji hanyar ruwa da yayyafi. Mai gulbi da korama ai ba zai ja da koguna ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Idan ka ji kuɗa sai amarya gwamna sai jiniya. Da tattabara uwar alkawari ba ma bin sukurciya. Wayya ya za a yi makwabcin kura ya siya akuya. Dan ban kuturu da makahon kuma ga gurguwa zakiya. Ƙwarya dabba ƙwarya mun bu mai malla ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Kowa ya san dan uwan da mo aiwa kamar guza. Mai mallaku ni yau ni waka ta ka zambaza. Kacce hankali shi dan buba a masa dumbuza. Dan daudu kawai ajiye shi a layin mata maza. Dan mijin ne ko da dai shi bai sanya tagiya ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Idan rana ta yi zahi ai dole mu nemi innuwa. Mai neman zo mu yi shagalan hoko kaduwa. Duk mafarauta na kafa kafa da kayar beguwa. Beraye masu neman mulki ga kyan mata na zuwa. Masu shirin su rusan magadin gaida ma'aiba kwariya ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Idan ga mai zuma waye za ya kusanci mai maɗi. Ruwa ya karewa dan kada maganar Hausa nake haɗi. Dan baki sun ci sun koshi mu sun bar mu da yin siki. Koya musu manne murariya dole biyo dankali. Mai malamu za mu zaɓa yi ba wai bankan bayawa. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Idan ka ga bera da gaskiya duka so tarko suke gudu. Wanda bai san gaskiya in mai mala ya zo zai gudu. Dan adawa na gangare mu haura saman tudu. Arewa muke noman gero kwaki sai ka je kudu. Ku zaɓi APC sakbance ko ɗayan mun rage ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ina ji muna ta muzakkara. Al'ummar yobe mu dai ba za mu zaɓi banka ba yawa. Leman mai azancin waka ganga ta zambuga. Don wake mai mala mai jama'a tawaga tawaga. Domin mai mala na kowa ne bai ɗaukar yin ziga. Gwamnan yobe insha Allahu kai za ka shiga. Cikin gamban hawu suka yi mana jagora ba dan damfara ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi
karkarar cikin ta ba sa tsokana. Mama banku yan lema jam'iyyar yan dana shina. Ga magajin gaida mu ci gaba yadda ko zai mana. Mun dau dan kwarai kumbar banza ai ba zai iya ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Gwamna Ibrahim Gaidam ka fito sanata muna kira. Duka al'ummar zan bura kai suke kira. Kalman fatar su kuma zubuti gwamna ai baya yin jira. Adam Dalla dogo ga kagawa zai dauki bakara. Ba malam wani SS din mu kwarai ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Idi barde gumba na dubuti na yo gaisuwa. Muhammad Nura alƙali kai ma ne gaisuwa. Adamu Tillari ya ciya man fati ne gaisuwa. Alhaji Ganna bawa kankare na mika gaisuwa. Abubakar baka bai sakatare ai ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Muhammad daka dole na mika gaisuwa. Bakura dubbirin kai ma dole na mika gaisuwa. Hajiya Ladi jibirin ke ma dole na mika gaisuwa. Hajiya Asma Abubakar Kalo tilas ne gaisuwa. Hajiya Ladi Dimo za ita ma bata gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Muhammad Wali Shatima yana tawagar mutan guru. Sai lawan Shatima a waƙar kar da kuce na yi shiru. Wani bukar bugun na a waƙar kar da kuce na yo shiru. Ta aibu bi kusa dawi su ban su kunkuru. Ta aibu Abdullahi tari lashi ma ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Sannan zan ɗibo mai kai ma na yi gaisuwa. Ahmad Lawan sannan zan sai kai ma na yi gaisuwa. Khadija Bakar Abba ke ma na yi gaisuwa. Tijani Zanna Zakariya tilas ne gaisuwa. Ibrahim Umar Gwarzo na shi ma ai ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Tabbata Mustapha Gaidam dole na mika gaisuwa. Muhammad Bakar Tero dole na mika gaisuwa. Ado Adamu Bamboy kai ma na yi gaisuwa. Alhaji Gane SOT les ne gaisuwa. Sai na sabu ba babban PA dan ba zai gaza ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Bana bagu lalle dole na mika jinjina. Ahmad yara kai ma dole na mika jinjina. Alhaji jinjiri Zainabu ko dole na mika jinjina. Kai gama Umar Karima dole na mika jinjina. Umar alƙali babban gwarzo shi ba zan bari ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayawa. Al'ummar su fota kansil zan yi muku 'yan baituka. Dafta
ne na saka. Baba gana ba da awakar ni ne ko ban bari ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu bankan bayawa. Taba akawunta da farin na mika gaisuwa. Takkatare musu timo da kai ma na yi gaisuwa. Baba Isa mai azanci ne ke mika gaisuwa. Malam Hassan babban gwarzo na yi gaisuwa. Ahmed da Babi a wakar ni dai ai ba zan bari ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu bankan bayawa. Muhammad su gudundun su ti wasa na yi gaisuwa. Jimi kai ma su ti wasu dole na mika gaisuwa. Wai ina san ba kai ma na mika gaisuwa. Ina kabaro hala kai ma dole na mika gaisuwa. Babbar antunmu shugabar FA ita ma ai ba zan bari ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu bankan bayawa. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayau ba. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita ji muna ta muzakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu bankan bayawa. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu bankan bayawa. Ga mai mala muna kira shi za ya kula da tallakawa. Gwarzo jarumi tabbas ita jimina ta fi zakkara. Al'ummar Yobe mu dai ba za mu zaɓi bankan bayau ba. Aha, kun sanar nan ka daukakin Suleiman mai azancin waka domin ƙarin bayan tuno da makamar haka 08069482032 ko kuma 08020747015. Islam daga mai azanci International Nigeria Limited.